Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jerin jaruman Kannywood da suka zamo abin tausayi wadda ya ja hankali a shekarar 2025. Na farko, Bashir Bala Chiroke na daga cikin jaruman Kannywood da suka yi shura a shekarun baya. Rahotanni sun ce Chiroke ya fara fim ne fiye da shekaru 30 da suka wuce, kuma ya yi kaurin suna kafin daga baya rayuwa ya sauya. A shekarar 2019 Chiroke ya bayyana wa duniya halin da ya shiga da kuma wasi da aka yi da shi a masana'antar. Ya ce har kunun aya yake sayarwa saboda darektoci da masu shirya fina-finai sun yi wasi da shi, ba su taimakonsa a ɗauke shi aiki. Hakan ya sa shafin sada zumunta na Instagram Northern Hibiscus ta ba Chiroke kuɗi sama da naira 200,000 a ranar Talata 22 ga watan Janairun shekarar 2019. Chiroke ya yi jawabin godiya ga shafin Northern Hibiscus, sai dai fa yanzu Chiroke ya sake dawowa kan ganiyarsa domin a halin yanzu yana fitowa a fina-finai da dama. Ummi Nuhu, tsohuwar jarumar fina-finan Kannywood ne, ta bayyana halin da ta shiga bayan da ta ja baya da fim saboda rashin lafiya. Ummi ta ce hadari da ta yi ne ya jefa ta cikin mawuyacin hali, har ake tunanin an yanke mata kafa amma likita ya ki yarda. Jaruman ta ce da za ta iya komawa baya za ta sauya abubuwa da suka faru, ta kuma ce ba ta so ko makiyinta ya shiga halin da ta shiga. Yayin da take bayani kan aure da wasu abubuwa, tsohuwar jaruman ta ce fim ne a tafi iyawa a rayuwarta, amma yanzu ba a damawa da ita. Aminu Mai Dawayya, fitaccen mawaki ne a masana'antar Kannywood. Mai Dawayya ya bayyana irin nasarori da ya samu lokacin da ya fice a Kannywood da waka. Mai Dawayya ya ce a wancan lokaci ya taimaki mutane da dama, kuma babu mawakin da ya tashe da bai amfana da shi ba. Sai dai a yanzu kuwa ya ce Allah ya jarabce shi da rashin arziki, hatta mota ko keke bai mallaka ba, amma yana godewa Allah. Mawakin a kwanakin baya ya sake fitowa har zuwa bikin aure ya yi waka tare da fitattun mawaka kamar su Ado Gwanja, wadda asalin yaronsa ne, da Ali Jita da dai sauransu. Zainab Abdullahi, wacce aka fi sani da Zainab Indomie, na daga cikin fitattun jarumai da suka yi bajinta a lokacin da suke kan ganiyarsu, duba da kyan halitta da Allah ya musu. Indomie ta shiga harkan fina-finai ne a shekarar 2008 da taimakon Adam A Zango, kamar yadda ta tabbatar a wata hira da jaridan Daily Trust. A 2012 Indomie ta samu lambar yabo ta jarumar tafi kowa fice a shekarar, kafin daga bisani ta bace bat. An yi ta jita-jitan cewa ta samu matsala a rayuwarta, wasu ko cewa suke ta mutu, kafin daga bisani ta karyata. Jaruman ta sake dawowa fim a shekarar 2024 tare da taimakon mai gidanta Adam A Zango, inda yanzu take fitowa a wasu fina-finai jefi-jefi. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.